sunana Mahadi Dorayi. Na zo ga Honorable Senator Bashir Dan Audu. An daga appointment ɗinka daga karfe 11 zuwa karfe 4 na yamma. Me yasa tun farko ba za a gaya min ba? Sai da aka bari yanzu sannan. Yanzu me nake yi? Ba faɗa maka nake ba? Akasi. Ina nufin a gaya min tun kafin in sha wahala in kashe kuɗin jirgi ta wannan gurin. Daga ma nan Kano kake? Ashe a kusa kake. Kwarai kuwa, ranki shi. Malam nawa ne kuɗinka? 700 ne. Haka muka yi da kuko? Ga abin da za ka iya samu na. Kai ka isa ka buɗe mun ido. Mun ba za ka iya ba. Ka bar su biya. Salamu alaikum. To abin da rike ni ta mana in ba za a bani kuɗi na ba. Ke kin isa kire na ma hankali? Ni ba sarkin yakin sanata. Ai ban san lokacin da ya soja ba. Ballantana na san lokacin da ya yaki har yana da sarkin yaki. Ka san me sunan sarki a kabilar su? Ese, diye zero fadia, dozo zero fanisha. Seriki sai daidai, Oduduwa seriki ya robara. Ala ko ruku ta bana dawo dada. Ala magaji gwanjan. Ke wallahi ba dan ina ganin mijin sanata ba. Kina wani tafiya ma. Ni zaka mara? Kenan ba. Security! Kai, ya sa ku jefar da yaro? Kai, kalle ni ka ce mun yaro? Au. Karfe 4 kika ce mun lokacin da zan ga sanata. Sanata ya fita. Ya fita? Gobe zuwa karfe 11 sai ka zo ka gan shi. Zuwa ne kin san alkawari na yau ne. Wannan ya saba mu doka kasa. A ce sai mutum idan har zai shiga ga sanatar shi sai ya ɗauki cin hanci ya baki. Na waye kai? Ni ne Farfesa Jibrin Alasu. But today I want to see him. Hello security. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba siya. Ruwar ba sai dai tuntube ko dai zuwan akasi. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba siya. In dai da kai ka gaman rage sai dai zuwan akasi. Ba na faɗa katon kogin soyayya. Rannan na ja na magana kan mun kai ƙwarya. Da na sani wani gaulin na ce waƙiya. Gun malaman tsoro akan buzo da daudar si. Barka da zuwa. Barka da zuwa ubana. Allah ya Tun ɗazu nake gaya miki cewa ki banni in shiga, ki banni in shiga. Kika hana ni. La ilaha illallah jama'a. Sarki kake cewa wani? A'a kunga, ni fa ba wani abu na ci ba. Ina jin Hausar ta wace dai ba fahimta ba. Kai. Dama al'umma iri-iri ce. Wasu masu hankali, wasu kuma ba su da hankali. Da ni kake wallahi. In kuma ka ci kariya ne. Ka ce bala'in da yake 1977 zuwa yau 2015. Allah ɗora mai. Wow! Swiss lace. Shiga kawai. Me kike nufi? Ya kamata in ga sanata karfe 11. Yanzu kuma kin bar wata mata mai kama da turmi ta zo ta wuce a gaban nan. Me kike nufi? Ina nufin ita za ta shiga. Madi dore. Wala Allah kuma yayi to Allah ya sa mu a daishin ka. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ku shiga zakirai. Mallakar kamfanin Abnur Entertainment bisa shiryawar Abdul Amat mai kwashewa. Ba da umarni fasihin darakta Falal Dorayi. Zan iya shiga yanzu. Shi ma sanatan ya fita. Ya fita. Ya je raka sarkin malamai airport. Ba na gaya maka mutumin shi bane? To amma dai zai dawo aiko? Ai sanatan ya fita baya dawowa. Kai ne mutum na farko da ya fara gani na. Kai ne wanda nake ji a raina zaka zama tsirar kubutata. Idan ke ba aljana bace, me yasa ba a ganin ki? Ni ba aljanna bace, ni dan adam ce kamar kai. Kada ka ji tsoro mana namijin duniya. Haka bin When the sorrowful turns fearful, when the greedy destitute aims at abundant riches, when the powerful turns helpless, when the loved one turns enemy,
when the price of philanthropism is paid with flesh, blood, and life. Zan yi kokarin bibiyarta sai na halaka ta. Haba malam, so fa ba shi bane rashin tarbiyya ba. Ba zai yi ba, ba zan jure ba. A Square Century Nigeria Limited unveils its maiden launch. Amina Muhammad in and as Amal. Amal, the mysterious girl. Ayya mazaje karo da karo sai rago dan akuya wallahi ba zai iya wuya ba ta sa na gudu da in gudu garan faɗi kun na faɗi na biya su. Amal, the mysterious girl. Ni tsakar dare hana tafiya zagayar dutse ajalin mai daki. Kai ƙarya kake yi ko za a gwada kwanci ne? Idan kana buƙatar hakan ai sai a gwada dan mu ba ma sare. Amal, some do it with a bitter looks, some with a flattering words. The coward does it with a kiss, and the brave man with a sword. Amal. Idan maka, ka dawo mun da kaina. Wallahi sai dai za ku kashe ni ku kashe. Amma ban san komai a wannan maganar ba. Ka kashe iyayen yarinyar? Sannan kuma ka biyo ta kana so ka kashe ta kace kana so ka taimako? Amal, the mysterious girl. da nake maka akan ka daina shaye-shaye ashe ba ka ji ka sa kafa duk ka shuri ba ka ganin gaban mutane duban da kake shigo gida a tambele kana sun batu makota suna ganin ka kana zuwa da kanka mutunci ka hana mahaifiyarka bacci ni ta hana ni bacci kai ana ka tunanin wannan rayuwar da ka dauka kana ganin mubillewa ce Tadi idan ban ji daɗin rayuwata ba yanzu sai yaushe zan ji kar ka manta wannan ba lokacin ku bane old school muna new school ne yanzu da haka in ba mu yanzu ba sai mu carry over daga baya kuma wani hang over ne ba wani yanzu na dora ba Adam, mahaifin na kake gaya irin waɗannan maganganu? Ashe ba ka da mutunci? Shaye-shayen ya ka hanya buɗe ka kamanta da iyayenka ko? Da za ki ce na manta da ku. Na gane ku ke ce mamana shi ne babana. Kuma kullum na gan ku fa
ina gaishe da bai so a rashin wasu ɗaya ubansu ɗaya ba ma bukata kuma ina so in sanar da kai daga yau kada ƙara shigo min gida kana cikin halin mali ka zauna a can teorin maman sunday ka zama tebalin ka kafin ka damar in ba haka ba I'm sorry daddy. Kai sorry. Tafi ɗakinka. Ka in sake in ji motsinka a cikin falon nan. Ka ji abin da na gaya ma ko? Na ji man amma yanzu yunwa nake ji. Alhaji, na sha gaya maka ka daina zubar da hawaye akan abubuwan da yaran na yake mana. Saboda zubar da hawayen nan naka, ya iya janyo mai masifa tare da fushin Ubangiji. Hajiya, ki banni ne kuka. Ki banni da zubar da hawaye. Su ne kawai za su sa zuciyata ta yi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na son da magana baki, Hajiya. Na san wannan mujarrabi daga Ubangiji. Gaskiya ne, Allah ma ya sani, amma kan mai saurin yanke ƙauna game da shiryarsa. Watan Allah ya bawa mai wuka nama. Allah kuwa. Da a ce babana shine mai kudin baban wancan, to da zan fito da su in fantama, kuma dukkanin nan babu wanda ya isa ya taka nan hakura, babu wanda ya isa ya sa yaransa su yi mun cin mutunci ban dau mataki a kansu ba. Wanda Allahi daga sata kalmar kai ma dai ka faɗa, wallahi tallahi da a ce babana ne yake da dukiya kamar ta bamu Allah nan, wallahi duk garin nan sai an san da ni, abin da ya gabas yamma kudu da arewa wallahi sai an ji ni, sai an fanta waje ni. Kaku da friends. Ku bani dan lokaci kaɗan. Akwai wani tarko da na dana, kuma kwanan nan za ta yi babban kamu. Wato wasu maƙudan kuɗi zan sata a gida, wanda kowa sai ya huta. In dai ku kai haka, ka nuna mana mahaifinka akwai kaya, idan ka fito da shi ka bambanta tsakaninmu da kai, da matsiyaci dogo da mai arziki gajere ba ne ba ne. Gaskiya ne, ko shi ma yana da tsayin talaka ne to a banzai. Wonderland. Gaskiya ne abin da kuke faɗa. Kuma na daɗe ina tunanin irin waɗannan abubuwa, amma kwantar da hankali. Ina san abin da zai yi. Dai lokacin da ya kamata a ce ka dage ka samu rabon ka. Saboda wasu ma a banza su ke zuwa su mutum dukiyar mu. Ai lokaci ya yi. Ya kamata a ce an wuce wani.
Idan je dauke. Dadin duniya ruwa ba dadin bane ba. Haka ne malam. Dadin duniya kudi ba dadin bane ba. Babu abin da ɗauka. Shi ne babu abin da ka ɗauka ka shiga mai ɗaki a wannan lokacin. In ba wani abu ka ɗauka wani ka zo yi. Na zo ba shi wani sako ne wanda aka bani tun jiya kan gaya masa. Shi ne sakon tuntuni ba da iyalan ba ka gaya masa ba sai da ka tabbatar ba nan ka shi. A nawa ni ma abin da ɗauka masa babu abin da ɗauka ci. Ba ya abin da ka ɗauka masa ba ni. Na gaya miki babu abin da na ɗauka ci. Sai da mana kika ni duba ciki na kika ni ko za ki ga wani abu na bai wani abu. Ba sai na caji ka. Yanayin kaɗai ya tabbatar cewa ba ka da gaske. Da na yi tabbatar ka shiga ɗakinsa ka kwashe mai. Ka kuma san halin mahaifinka. Ba ya son wannan satar da kake masa. Ya sha gaya ma cewa idan kana son wani abu ka je ka tambaye shi. Amma saboda taurin kai irin naka ba za ka je ka tambaye shi. Gaskiya umma ko? Gaskiya umma ne kin sa ni ido da yawa. Ya za ki rika shiga harkoki na haka? Akan wasu ƴan ƙalilan kuɗin kashewa? To idan ban da kuɗin mahaifina ba kuɗin malam zan ɗauka. Ba kuɗin ubana ba ne? Don kuɗin ubanka ne sai ka je ka balle mai ɗaki ka kwasan mai kuɗi. Ka san irin wahalar da ya sha kafin ya tara kuɗin? Tun kafin ka zo duniya yake shan wahala ya tara kuɗinsa. Sai yanzu da ka taso haka kurin za mu sa ma ido ka tarwatsa mai dukiya. Gaskiya umma ko? Gaskiya umma. Wallahi kin sa ni ido a lamarin. Duka nawa nake samu a cikin dukiyar nan ne yake tsaye na mutum nawa suke aiki a ƙarƙashin dare. Sun sa shi kuɗi, sun sai motoci, sun gina gidaje. Duk ba sa musu ido ba, sai ni nake ɗan cikin gida sannan sai ya samu ido. Gaskiya in ba shiga haka ke ba, yan shiga haka. Ni kake gaya ai cika ku kudin da ya bayar na a yanka kek ya dauka wata uwa duniya ya bayar. Ina ballo rafa da na shuna ta dala gaba ɗaya aka tarwatsa ta duk da an san sakon sai. Wai dan ma baka sanar da ni ba bare oga ya sani dan da banda ma kwana biyu ban ja kashi ba oga. Karka da mu dan mama an jima kaɗan zan cika ka. Wanda ma alakar giwa ai za mu tambaye ba jiya. Ga mu duniyar nan wallahi ila shan gobe. Ba ki ta gane su. Ya na gan ku jikun ne haka ko an kawo hari ne? An kawo harin zaki gan mu haka?
ai tuni za mu haɗe da ke a kwalta ko Allah da ka ta bawo Allah kai fa idan ka fara zuwa ba san ka bari ba Adams me kike bukata da Allah ya kai ka san haka ko da sani domin sanin halin mutum ya fi sanin kanasa a san mutum a san jikin dama ba wani abu ya kawo ni ba dama ina son zan canza kayan ɗaki na ne na hostel ka san an futun za mu koma makaranta ba damuwa ba ta dala 500 sami na waje Allah karbiwa a ganka a gane ka ta shaida min cewa lallai kai ne ka shiga ɗakina kuma in ba kai ba na yi imani ba wanda zai shiga ɗakina a kan kuɗi ba tino da ke tare da mahaifiyarka ba naira 10 in ba ta taɓa ɗaukan mu ba ina ka kai kuɗi na ni ba ban shiga ɗakin ka ba ban san ko me za ta faɗa maka haka ba wani da ɗauka maka kuɗin ka ba za ta ce wai na shiga ɗakin ka kai ka gaya min gaskiya hafuran kai ɓaci ko ka ce ba ta ma shari ba gaya min gaskiya to a kira ta mana ta faɗa a gaba me ka kai ga wannan magana me ka kai ga ina so ni ba garawo ba ne ka ce wai wannan na shiga na ɗauki kuɗi ba kuɗin ubana ba ne ma kuma ne ne babban laifi ne wurin ubangiji Allah cikin ikonsa cikin rahamarsa yana jinkirtawa bawa laifi tsakanin shi da ubangiji amma saba iyaye Allah ya yi alkawarin tun a nan duniya Allah zai dinga asabtar da mutum har zuwa ranar gobe kiyama ya ga abin da ya aikata don haka ina jawo hankalinka ka daina musguna wa iyayenka ko da ko wani abu suke maka wanda bai maka daɗi ba ka yi haƙuri kai musu biyayya ko da zalunta ka suke yi domin yi musu biyayya wajibi ne to amma ai kawo ainihin ɗansu ne kuma ƙwallon ƙwal guda ɗaya kaga a matsayin su na iyaye na ya kamata yadda suka mallaki dukiya su banni in yi yadda na ga dama yadda raina yake so ko ba haka ba su banni in mallaki dukkanin abin da nake so na mallaka kamar yadda 'ya'yan attajirai na garin da suke yi ko ba haka ba kawo a ɗauke to bai zama wajibi a gare su su ɗauki dukiyarsu su miƙa maka ba sun gama yi maka komai na rayuwa ba ka bin su bashi kawai sun tarbiyyantar da kai sun zaɓa maka suna na gari sun ciyar da kai sun sa ka a makaranta ne ya rage musu ya rage gare ka ka saka musu ta hanyar biyayya da girmamawa ba ta wannan halin ba Adamu yanzu ka duba yadda kuka yi da mahaifinka kana faɗi yana faɗi ya yi maka kyau mahaifiyarka duk ta zayyana mu komai don haka wallahi Adamu ina jawo hankalinka kai gaugawar komawa gurin mahaifin nan da kake gani kamar bola ka nemi gafarar shi ba bola ba rahamar ubangiji da farin ciki suna tare da faranta wa iyaye
fushin ubangiji yana tattare da fushin iyaye. Kai kokari ka koma baka makara ba, ka roƙe su gafara ko kuma ce ka roƙe shi gafara. Ka ji na gaya maka. Allahu akbar. Kawo wato na duk wannan abin da ka kira ni kake faɗa mu ka kasa fahimtar ni ma abin da nake so ka fahimta. Yaya iyaye na Allah ya ba su arziki ba za su bani kuɗin yadda na ga dama ba. To abin da nake so ka fahimta kawo na lura ba za ka iya taimako na ba, don wallahi da na sa abin da za ka gaya min kenan wallahi ba zan zo ba. Aka ce wanda abin da na sani shine inda ba za ka iya taimako na rayuwa ba to ban ga amfanin ka ba. Ni ban ga wata rana da za ka yi min a rayuwa ba, don haka ba zan ƙara zuwa gurin ka ba. Ko menene in ba za ta faɗa wallahi ba zan ƙara zuwa ba. Na yi don kaɗan shiga magana saboda na san yana jin maganar ka kaɗan shiga gaya masa ya buɗa mu. Duk wanda fa abin da nake kawo fa yarinta ce. Idan na kawo kamar ka zan yi ne a ni ba na so yi ƙarari a rayuwata. Zuwa ke duk abin da zan yi shi yanzu daga baya na shekaru sun zo min sai in daina. Haka ni ba zan ƙara zuwa wurin ka ba. Na gode da wannan wa'azin da kai. Adamu kenan. Adamu kenan. Adamu kenan. Tashi kai ka tafi. Yaro jika duniya ce ta kuma balwaji. Allah shirya mana yara. Ya dai Alhaji, ciwon kan ne kuma dawowa? Kaina da ke ciwo kamar zai tsage ne. Kin ga ɗaukar mu ragowar maganin nan sha. Ai shi kenan. Wanda ka sha na safen ne sauransa kenan. Ya salam. Lallai yana buƙatar ga likita. Ni na fi so kawai mu shirya mu tafi Egypt. Ai ma general check off gaba ɗaya. Saboda ni ciwon nan naka ina bani tsoro wallahi. Gara a tare shi tun kafin ya dawo. Gaskiya ne. Za a yi haka. Da kuma wace. Sannu Allah ya kawo sauƙi. Abba gani? Abin da ya sa na ce mahaifiyarka ta turo min kai, ina so in sanar da kayan Allah kai mu za mu yi tafiya. Za mu tafi Egypt. Zan je a duba lafiyata. In na samu yadda nake so ba zan wuce kwana 10 ba. Don Allah ina son ka kula da kanka. Kada ka ga mun fice ba ma gari ka tattaro abokananka kuma min da gidan night club. Abba da hankali na kawai da kun tafiya sai in ɗebo abokai na su tafi gida. Ba zan yi haka ba. Kai ka ɗauka kana da hankali? Ai duk mai hankali ba zai wannan ƙunshin a jikinsa domin abin da yake cikin dan Allah. Kuma kana amsa sunanka da ɗan musulmi.
wannan ai da biyan yahudawa ne, kuma ubangiji yana fushi da mai irin wa'annan shiga. Wallahi in ka mutu a haka ba za a kai ka ba, dole sai an goge su. Ai sanin hali shi yasa nake wannan magana. Ba zamani ne ai zan daina. To wannan shi ne abin da Bahaushe yake faɗa, ci gaba mai hatsari ja ko yana yin ƙasa yana ganin shi gaba yake ci. Wannan to ka sani ɗabi'u ne na mutanen banza, mutanen yahuda. Wannan shi ne kiran da ne. Ta Allah ka yi ba da kuɗi wallahi. Zan mutum sadaka. ka tsaya nan ma tsaya za ku dogon turanci jirgi kana can na jiran mu ko sai mun dawo. Allah ya kiyaye. Ka gane abin da nake so da kai? Ba na so a ce fatin nan a cika da yawa ne, ka gane, saboda na big boys ya kamata a yi. So yake a ce gaba ɗaya mutanen da matan da mazan kar su wuce 50. Bari a call you back. Wannan tsohon ya dame ni wallahi. Adamu! Na? Zo nan. Gani. Amma malam bai kamata a ce kana zuwa irin wurin nan ba gaskiya. Ya za yi duk inda naje ina huta kawai sai ka zo ka bata min hutuna kana bata min raina. Ni dai ka daina min irin wannan gaskiya. Dakata. Don Allah ka yi haƙuri. Ni ma tilan ne ta kawo ni gurinka. To me ya kawo ka, me yasa ba za ka bari sai na dawo gida ba? Adamu, abin da zan gaya maka sai ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, kuma ka tabbata ga dukkan abin da ya samu bawa ƙaddara ce daga Ubangiji. Ban gane me kake so ka faɗa min bane, me yake faruwa? Adamu, Allah ya yi mahaifinka rasuwa. Mahaifina? Ƙwarai kuwa. Jirgin da suka hau, jirgin ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Ka zo mu tafi gida. Mutane na ta jiranka. Don Allah, don Annabi. Ka yi haƙuri. Je kawai baban na zuwa gida. Allah ya kargiwa number 1 millionaire. Ka ta samu ne? Sai ya ware. Ka ce fati a dodar. Wallahi wai jirgin da suka hau ba su karasa ba. Jirgin ya faɗi. Jirgin ne ya taimaka. Allah ya kargiwa. Dole a sha nama daga daga. Fatin nan. Ba za a fasa ba. Ya ne?
tara mutane a casin nan. Kamar mutum 200 mata 150 maza 50. Inda hali ma bane su 30 mazan. Allah. Alqur'ani. Allah ya kawo da Allah ka aiko da naira. Mura arziki na. Ne ko rana ba. Allah ba ni in fata. In yi sadaka in yi kyauta. Don haka, ɗan saki fuska ku ci gaba da nishaɗi. Haba, ko kuma, amma da kuma yi da fuska sai ka sha da kuma da sabon mutuwa. To jama'a albishirin, yanzu za ku gan shi a wurin nan. Domin kuwa yau rana ce ta keke rai. Shi ke nan ba, ga shi nan ya karasa. Istanbul, firgita samarin zamani, madubin kallon yan mata, da yan gyara Adams. Kamun mai gayya mai aiki ya karaso. Tilas ne ku ƙara hakiyarsa. Allah ya karfi wa ba ta tafi ba. Allah ya karfi wa. Allah ya karfi wa. Malam Lafam, daga yadda aiki barka da zuwa. Good evening, gentlemen and ladies. Na yi matuƙar farin ciki na halartar bikina da kuka yi, wato birthday party dina. Na ji daɗi kuma na gode. Yau rana ce da kowa zai yi abin da yake, babu kwaba, babu hani. Yau kowa zai ci ya sha kuma a kwana ana rawa. Don haka a ci gaba da gashi.
sannan ku da zuwa. Adam sai aiki. Lafiya da. Wayannan su ne wakilan banki da mahaifinka ya yi hulɗa da su kamin Allah ya mishi rasuwa. Na zo da su ne a matsayina na loyan mahaifinka. Kai ka san cewa duk hulɗa na kuɗi kowane business in and abroad ni nake handling. Haka yake. So ya kamata mu yi ma lissafi ka san menene za ka yi benefitin bayan rasuwan mahaifinka. Babanka ya rasu ya bar kamfanoni guda 6, 4 na aiki kuma 2 an rufe, sannan kuma akwai gidaje 22, sannan akwai filaye kusan 15, akwai filling station wato gidan mai guda 8, akwai kuma kuɗi tsabon kuɗi miliyan 500,850. Haka ne ko? So kamun su yi maka bayani ka san you stand to benefit ko kai kadai mahaifinka ya haifa, it means kai ne magaji. Gaskiya ne. For that kafin mu gaya ma abubuwan da za ka yi benefiting tun da mahaifinka ya huda da bankoki da yawa, bari su gaya mana, you know, maybe akwai plus and minus so that we will not collide our data kamun mu gaya ma. Wannan gaskiya ne barista. Bari in fara gabatar da kaina da statement din bankin da nake wakilta, wato Guarantee Trust Bank GT. Alhaji Kabiru shekaru 3 da suka wuce ya anshi bashin kuɗi naira miliyan 350,000 a kan zai farfado da wasu kamfanonin shi da suka durkushe. Duk ya tsawon wannan lokaci mun hada lissafi da tsawon adadi da interest rate da other charges, kudin nan sun tashi miliyan 420,000. Ina ganin dan uwana din zai dora. Matsayina na ma'aikacin mai kula da harkar bashi na Sky Bank, na yi bincike mun gane cewa muna bin Alhaji Kabir kudi naira miliyan 276, wanda ya ansa akan zai gina wani shopping complex, wanda daga baya zai karkatar da kudin zuwa ga wani bangare na kasuwancinsa. That's from Sky Bank. Sai kuma na Stanbic Bank. Sun kawo min document musu. Are you alright? I'm okay. Okay, from the documents da na karba na Stanbic Bank, mahaifinka ya karbi loan na 400,300,000, that's miliyan 400,300
kuma bai biya ba. Sun bani document ɗinsu sun ce in za a je kotu if necessary za su. Kana kan kure na mun hankali. Wannan ai magana kan zaci. Kuna so ku ce min wani duk kuɗin da mahaifina ya tara da kadarorinsu da kuma duka a bashi za su tafi? Wallahi ƙarya muke wallahi. Kawai kun je kun haɗo da tattafai document da takardun banza na gobe kuna so ku zo ku cuce ni ko? Wallahi ƙarya kuke yi. My brother Adams, I'm very sorry. Wato wai yanzu kuna so da kuka yamin cewa komai na mahaifina ba abin da na tsira da shi kenan sai gidan nan. Ko? Wannan gidan ma gaskiya ba gidan ka bane. Yanzu haka gidan nan mun sa shi a kasuwa. My advice is yau da za ka bar gidan nan. So za ka iya zuwa ka yi squatting da ni har lokacin da Allah zai hore ma ka samu naka wuri or something like that. Sorry. Wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Babu wanda ya isa ya fita da cikin gidan nan. Gidan mahaifina? Wallahi ba ku isa ba. Ƙarya kuke. Kai, wata yaya haka ma za ta faru? A ce duk ɗimbin dukiyar da mahaifin bawan Allah nan ya bari, a ce ta ƙare a biyan bashi. Wannan ma ai rainin hankali ne. Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗar wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abinda baban Allah nan ya so kai hakuri bai kyauta ba. Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa mahaifina mugu ne. A raina hankalin ne. Ta yaya mutum zai tara dukiya irin wannan amma a ce duk bashi ne? Don haka na lura cewa yana sane ya je ciwo bashin banki ya tara wannan kuɗin. Saboda idan ya mutu in kasa mallakar komai na shi. Abin da ba ku sani ba shine motocin gidan, kayayyaki na da abubuwan da ke cikin gidan da sarakuna na gwalagwalai duka da wayoyi na an kwaci, wai duka ya shiga cikin biyan bashin mahaifi. To yanzu jira ma suke in ban fita da gidan ba daga nan zuwa ɗan lokaci za su zo fitar da ni. Komai ya ƙare ba ni da komai. Ramsi, gaskiya na tausaya ma. Hawa ka share ba kawai ka yi haƙuri kawai, ka san ita rayuwa ka tafi. Daman yau gobe gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Gason, abin da ya kamata a yi shi na jokan da na siya to ita za ka dawo min da ita yanzu saboda bai kamata a ce cilin ya bai kamata a ce kamar ni stable the whole stable a ce a garin nan ina yawa ne Joka. Wani mana ga joka. Me yake nufi? Ai kaka da ba dai wata da kasa yin wai kawo wai kawo ma bai kamata a ce dama a ganin nan ni dama tana gudun buga ai chilling will never stop. Gaskiya ne, that's good. Makaranta duniya. Get out. I Makaranta duniya. Dan Allah, yalla bai. Dan girman Allah taimake ni ko kayana in shiga ni. Officer, dan Allah. Officer, sir, ba shi ya shiga ya dauko kayan shi. Ai sa baban bizin mu ba shi da ya dauko kayan shi. Ya hakuri ba shi ya dauko kayan shi. In ya fito yanzu sai mu kulle gidan. Nagode. Ibrahim. Ana kargiwa. Ya tafiya zabi. Akwai matsala Ibrahim. Shiga cikin duka.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai za a maka da nufi baka da komai. Wallahi sun kwace komai. Babu abin da ya rage a hannuna yanzu. Kuma da ina da shi babu yadda za a yanzu. Abin da ya kawo ni wurinka, na zo ne ka taimake ni da koda wurin da zan kwanta ne kafin Allah ya sa in samu inda zan ci gaba da zama. To ya zan yi, amma ni ma a takura nake saboda mu biyar ne a ɗakin nan, mutum hudu sun yi tafiya. Kaga idan aka ce ga su sun dawo zama mu shida, da dai akwai inda za ka samu birni. Ibrahim, idan da ina da shi ba zan zo wurin ka ba. Don Allah ka taimake ni ma ba a sani da na zo ba. Ka duba. Saka mai wuya kenan. To shi kenan, ba matsala. Na gode Ibrahim. Gode ba. Wai nake gani kwanan nan yana shigowa gidan nan. Adam a gidan marigayi a nan. Yanzu har ka kai gabarin da za ka ɗauko wani kwana a gidan baka gaya mun ba? Baba matsala ya samu. Banki ne suka karɓe gidansu saboda rasuwar mahaifinsa. To babu inda zai ji kwana, sun ce bari ɗauko shi tun da kwana a wuri. Yanzu tarbiyyar da na baka haka watsar da ita? Da za ka ɗauko wani ƙato ka kawo mun cikin gida ya riƙa kwana ba tare da na sani ba? Shi ba shi da dangi ne? Koma wajen danginsa ya riƙa kwana mana. Sai kai za ka ɗauko shi ka kawo shi cikin gida na ƙato da shi? To daga yau ba na sai in ƙara ganin sa a gidan nan, ya kwana gidan nan. Allah ya zan gaya masa da zai bar gidan nan insha Allah. To shi kenan. Ka ji abin da na gaya masa. Magana za mu yi. Akwai wata irin magana ce da ya kamata mu tattauna wani. To kuma wace irin magana ce? Ai ka bari dai in farka daga bacci, in gama bacci na ko? Allah ka bani. Yanzu ya kamata ne. Ba ya son abin da zai jawo matsala da iyaye. Ta wannan jinka. Wani magana zami? Adamu, ka yi haƙuri ka tattara kayanka ka bar gidan nan.
kwana uku nan da ka a gidan nan mahaifina bai gamsu da zaman da kai ba, dama kuma na ɓoye masa ne saboda bai san kana gidan ba. Ibrahim, kana so ka ce min kurata za ka yi a gidanku saboda na zo neman taimako? Kai ka manta san da kuke zuwa gidanmu ku yi kwana da kwanaki ban ce muku komai ba? Idan na tani ne zan iya haƙura ka ci gaba da zama, wannan umarnin mahaifina nake bi. Umarnin mahaifinka? Kana so ka ce min mahaifinka ya yi sayar bayan da kai? Kai? Don kuɗi kar ka yadda ka faɗi mummunan zance akan iyayena. Wallahi za ka yi da na sani. Idan har kai ba ka san darajar iyayenka ba, ni na san darajar iyayena. Ka tattara yan komatsanka ka fita ka bar gidan nan. Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗa wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abinda baban Allah nan ya sori kai hakuri bai kyauta ba. Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne. Wallahi, ubanka za ka ci. Shari za ta yi ma? Shari za ta yi ma? In ba kai ba, wa zai shiga mun cike ɗaukar mun kuɗi har naira miliyan 4. Ba ni bane. Har kawai saboda an tsane ni to a kashe ni mana a huta. Me yasa aka haife ni? Kawai sai a zo a ɗauko laifi ban aikata ba, kullum sai an kirkiro laifi an ɗora min saboda an tsane ni a gidan sai ka ce wata mujiya. Ni kake faɗa haka? Wallahi za ka zo hannu zan kama ka ne. Wallahi zan jikinka sai ya gaya ma sai ka mun bayani yadda kai da kuɗina. Wallahi ko me za ka yi min sai dai kai. Amma nan gidan ubana ne ina nan babu inda zan je sai dai kashe ni. Ibrahim, amma ainihin da nake da dama na ba ku dama a cikin gidan ku yi yadda kuka ga dama. Ban yi la'akari da yadda na wa iyayen za su kalle ku ba saboda na ɗauke ku a matsayin manyan abokanai na. It's okay. Ba ta dala 1,100. Guys, Allah ya kargiwa. Gidaddalin na wawa. Ashe kun da ku dauke ni ba? Kai Ado, mu ba mahaukata bane irin ka. Ka ga mu nan abokananka. Duk iskancin da muke yi mun san darajar iyayenmu ba irin ka ba mahaukaci da kake wulakanta iyayenka. Yanzu ga irin ta nan mahaifanka sun mutu suna fushi da kai. Ni ma babu ni ba kai. Kai hanyar ka in yi hanya ta, kai sabgar ka in yi sabgata, ka tattara yan komatsan ka yanzu ka bar gidan nan. Fata na in rabu da iyayena lafiya salamun salam. Na gode da irin sakamakon da ka nuna. Makaranta duniya. Wallahi ban taɓa zato kana da ƙarfin gwiwa da za ka iya zuwa gidan nan raka tuna da mu a matsayin ɗan uwanka. Amma yau ka tuna lokacin da iyayen suke rayu. In ka gama a hanya, you raise your head to other side. Amma yau, gashi ka zo. And you're asking me that I should give you shelter. For what? Akan me? Saboda yanzu da duniya take kaɗa maka ta canza? Shi ne yanzu ka zo? Soyayyen da kake gani ba ni da single room da zan iya baka, so you better get out. Kawo, na sani cewa na yi kuskure kuma dukkanin abubuwan da ne muku a baya na sani ban kyauta ba, amma hakan ba zai sa idan na zo wajen ka kore ni ba.
a matsayinka na uwan mahaifiyata. Let me tell you, Adams, it is late to cry when the head is cut. Kai kokari ka koma can inda ka fito, ka tabbatar cewa sai ka yi hankali. Idan ka yi hankali, then you will come back. Idan ka dawo, I'm ready to accept you, but not now. I want you to mark this a zuciyarka cewa duk inda ka ga sabon mai kuɗi, giyar kuɗi ta ɗibe shi yana dukkan abin da yake. Ask that particular person, zai gaya maka yadda ake samun kuɗin. Ba ya ɗibe su ne ba, amma kai da ike duniya ta buga maka. Sai ka manta cewa sai kai mata zaman tabarma baka san cewa za ka zauna wa duniya, ka zauna a gefen. Saboda idan ka tashi ka ji za ta kada kai, sai ka tsuni sai ka sauka. Da kuma ya fani ne. Makaranta duniya, makaranta duniya, makaranta duniya. Adams, abin da ya faru kenan. Gashi gaba ɗaya duk ka firgice. Lafiyan da ka zama ba. To, ni dai gaskiya yanzu ina da matsala kuma ɗaki na gaskiya gyara nake. Don yanzu ma duk na gama ɗeba ma kayan ɗaki na kai cikin gida. Amma ga shawara mana, me zai hana ka je gidan su Garba Sidi sai ku squatting a ɗakin shi? Musti, ni ko ɗakin ka babu abin kwanciya, zan iya zama a aka yi dakatan. Haba ka san fa ina da kanne mata fa, kuma kar ta san kar ne ni da kai. A kai haba ni fa gaskiya fa ma tsaya da Allah kan ma iyaye na su ji, dan ni ka san ni fa ba rai na iyaye na, ni ina bin umarnin su. Wannan maganin ka da nayi a haka ni gaskiya yanzu ya zama mun ma ishara, saboda rayuwa ce ake ta yin ta ana tunanin an yi gaba kuma gashi an sake dawowa baya. Ina ni ban mi haka da iyaye na ba ma, irin wannan bibiyan aje nan ana ta kiriniya, duk irin wannan abun ni yanzu ganin ka haka ma ni ya sa ni ma na koma ga Allah. Da ban ko la'asar ban yi ba, bari ma in je wallahi Allah ya kiyaye. Ni ba barawo bane, kuma ni ban yi sata ba. Adamu kana hauka ne? Mahaifin naka yana faɗi kana faɗi sai ka ce wani tsaranka. Mahaifinka ne fa. Yanda kake gaya mai magana ko tsaranka ba za ka gaya mai wannan magana ba. Haba Adamu. Liman. Adamu. Ina ce dai kai aikinka. Ka ja su ba sallah ko. Kware ko kai banda kai. In zan yi sallah ma sai in bi ka? Bayan kuma kuna yin sallah a gidan namu ne saboda zakka? Idan ibadan gaskiya kake ka je masallacin bakin layi mana. To amma ai shi baban naka saboda muhimmanci na ya kawo ni nan rika yin sallah. Kuma zakka ai ba ƙarya bace. Ka dai tsaya a matsayinka kawai na gaya ma. Adamu. Dan uwar ka kuke. Dan zai sai dawa kawai. Suleiman. Sabon da ya sani ke tura sa saboda kun sani da ba su kuma kai da kanka ka san kai da cikin zuciya ko nake so. Kun ci gaba da cin abinci ki. Baka yadda bane? Amsar kenan. Duk namijin da yake so ya gan shi kusa da ke to ya tabbata cewa yana da Ni ne ya sani kowa ya gane ni. Ina mamaki yadda mutane suka gane ni da son kuɗina, amma da yake son kuɗina shi ya jawo
Wake magana? Waye? Da Allah wake magana abinci nake ci. Adam ne fa, Starboy. Ka san an futun za mu koma makaranta. Ba damu. Ba ta dala $100 same na ba. Allah karbiwa a ganka a gyale ka. Duniya ne? Na ga maɗinki ya canja ne. Kasa wani gida ne? A'a. Adam. Adams? Ko ke ma neman taimakon yake a gare ki? Ya kira ka ne? Bai kira ni ba. Amma musti dai ya kira ni. Ya gaya min irin korar da aka yi masa gidan su Ibrahim. Adam kenan dan wahala. Abin karɓa ya kare ba za mu miƙa hannu ba. Ake da duk wanda aka gani tattare da shi san cewa ayyushin shi sai ya yi musu. To kaga motar ka sai ka dana hawa mantawa, wannan ta ishe ka kai da abokananka. Gaskiya dadi ni wannan motar ba ta yi kawai a maida ta canja mu mota. Ya za a ce mota duk an gama yayinta ta yi yawa a gari sannan a sake ɗauko a ce za a kawo min. Ga latest models sun fito 2012 2013 ba ɗauko ba sai wannan dadi. Gaskiya ba ta yi ba. Babana banda abinka ina ruwanka da yayi. Ni ne na ce a kawo wannan motar saboda wannan motar ita ce kawai za ta iya jure gararan banku a titi. Ni gaskiya dadi ba sai mun da maganar gaskiya ke. Miliyan 2 fa na sa ku aka mai siyo motar nan. Idan na ɗauki miliyan 2 na sa a cikin kasuwanci na riban nawa zan samu? To dai idan ka ɗauki miliyan 2 ka sai min mota har wani abin alfahari ne? Ni fa ɗanka ne naka guda ɗaya. Ni kaina na kai lokacin da zan iya ɗaukar motar miliyan 2 in kyauta da ita. Ballanta na kai. A matsayinka nawa wanda yake sana'a yi ko mai aikin yi? Kaga ka daina shata duniya da faɗi wallahi. Ba baki nake maka ba, wallahi wata rana sai ka tuna wannan magana da nake gama. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Ni kaɗai ne faɗanka dadi. Idan ban ci kuɗinka na ci dukiyarka ba, na hau motoci manya a gari ga 'ya'yan masu kuɗi dan suna hawa manyan motoci miliyan 12 miliyan kawai, ni sai a ɗauko wannan kawai a kawo garwa kawai. Amma su suke taimaka wa iyayensu ko? Kai da mai ka taɓa taimaka mu? Ka taɓa kuskura da rana ɗaya ka ce za ka bi ni ofis ka ga abin da nake yi? Jabir, barka da zuwa lahirarka. Ka yi kuskure da a lissafinka ba ka lissafa da ni ba. Ni difenda ne wanda ba za ka iya bani kafa ba. Ni ba har yanzu na kasa fahimtar abin da kake nufi. Za ka fahimta ne. Hanyar da zan gan shi da hanyar da zan fita duka na riga na shirya su.
bayan na kammala kuma kowane wuri na waiga a cikin gidan na hanya ce ta fita a wani na. Me kuke jira da shi? This is my house, wannan fada ta ce. Akwai matsala. Ba kai kaɗai kake neman wannan information din ba. Zai iya bashi makwari na. So nake kai abin da yafi bakin kokarin ka. Lokaci shine matsalarta. Sunana Jabir. Na yarda da kaina a bangaren damfara. Baris ko? Lalle kana da sana'a. A ci gaba da bibiyar shi. Na ladabtar da gawurtattun 'yan ta'adda. Kai karamin alhaki ne. Nasarata ta samu asali ta ɗauka ta da ake dan karamin alhaki. Basaja. Ina amfanin wata rana ɗanka tafi makaranta bai dawo ba, ko kuma gobara ta tashi gidanka. Ka faɗaɗa masa a ciki, ko kuma mukuntata maka wuce. Ka sani da yaso da nake yin wannan. Wallahi ko aljan din ne kai, baka isa ka fita daga gidan nan ba. I will personally see to that. Kamalu, ni hatsabibin mutum ne. Allah ya raba mana mulkin nan gida biyu. Kani da gidan yari, ni da mulkin wuce. Ame da shi. Ka gaya wa Dauda cewa ƙasa ta rikici. Dole sai Buhari ya karba. Ta haka kowa ya je APC. To ni ma ba zan taɓa gajiya ba, har sai ya canza sana'a. Da ya ce sai Buhari ya karɓi ƙasar nan, abin da yake nufi sai Saddauna ya zo daga Saudiya. Duk mu je mu yi APC, yana nufin mu yi maja, kowa ya dawo da hankalinsa kan aikin. Diamonds din suna ina. Sabuwar gandu layin mai unguwa. Uncompleted ne na siya na rufe shi suna cikin sile. Uku.